Jama'a salamu alaikum, sunana Bello Galadanci. A nan cana sai in ce muku ni hao yana nufin barka dai ko salamu alaikum. Ni hao. Ni hao yana nufin kana lafiya? Ni kai hao lafiya ko da kyau. Ni hao kana lafiya? Sai kama sai ka ce ni hao kana lafiya kana lafiya shine gaisuwar idan muka fassara da Hausa. Amma kuma zaka iya tambaya kana lafiya, wato ka kara alamar tambaya kenan ko ba haka ba. Kana lafiya sai ka ce ni hao ma, ni hao ma. Inda kalmomi ne irin namu wanda muke amfani da su sai ka ce ni hao ma, ni hao ma. Menene ma dinnan alamar tambaya ce. Duk sanda kake so kai tambaya da harshen Chinese sai ka kara ma a gaba. Ni hao ma, kana lafiya? Kai kuma sai ka ce wo hen hao, wo hen hao, wato ina lafiya ko ina sosai lafiya. Wo ni kenan ko ba haka ba. Wo hen yana nufin sosai, hao yana nufin lafiya ko ba haka ba, yana su da ko. Wo hen hao, ni sosai lafiya yana nufin ina lafiya kalau kenan ko lafiya ta kalau. Haka ake gaisuwa da harshen China. To da akwai lokacin da aka wani yunwa a nan kasar da ta kai ta kawo jama'a da yawa sun mutu, miliyoyin mutane. Shine har sai aka fara amfani da ka ci abinci a matsayin gaisuwa. In aka ganka sai a ce maka ci fan la mayo ko ka ci abinci. Ci fan, ci yana nufin cin abinci, fan yana nufin abinci kenan ko ba ka ba. Kuma ana iya kiran ma fan shinkafa, mi fan. Saboda haka yau daga wasu 'yan kaɗan ne, ina fata ba su da yawa. Idan ka ga ɗan Chinese kana so ku gaisa ka ce mishi ni hao, zai ce maka ni hao. In tambaye ka ni hao ma, za ka iya ansawa wo hen hao. In kuma kana so ka yi mishi irin gaisuwa wanda sai a nan cikin ƙasar nan jama'a suka san da ita, sai ka ce mishi ci fan la, ci fan la ma, ci fan la ma. Mu bar shi haka. To shikenan abin da muke da shi yau kenan, ba shi da yawa. Idan wannan darasi ya baku sha'awa ya kamata ku fara dawowa domin za mu koyar da wasu kalmomi da ma yadda ake harshen shi Chinese ɗin baki ɗaya. So kuma ku ba da irin shawarwari na wasu abubuwa da kuke so ku ga an koyar da iko rabu samawata tare da zama sai mu koya kuma ƙarar juna. Kuma idan na wani kuskure a nan da Allah ku gaya min yadda nan gaba ba za a maimaita ban Allah ya sa yadda. Sannan ku yi like da kuma comment a ƙasa. Assalamu alaikum, sai anjima.